An gudanar da laccar watan Ramadan ta mata a jihar Kebbi karo na 3 a garin Diggi, ƙaramar hukumar mulki ta KALGO, inda malaman addinin Musulunci da shugabannin al'umma da ƙungiyoyin mata suka hallara domin yin nazari kan muhimmancin watan Ramadan da kuma buƙatar tallafawa marasa galihu. A nata jawabin, matar gwamnan jihar Kebbi HAJIYA NAFISA NASIR IDRIS ta ce watan Ramadan yana koyar da tausayi, sadaka da kuma tsoron Allah. Ta buƙaci al'ummar musulmi da su ci gaba da addu'a da dagewa wajen ganin an shawo kan ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta. Wanda Allah ya ba dukiya ya ba shi ikon taimakon al'umma da ita, to ya gode ma Allah. To wannan tausayi da aka yi muku magana a kai shi ne ke sa duk abin da an gare ka za ka ji kana iya taimaka ma al'umma da shi. Ta kuma buƙaci mata da su yi rajista da hukumar kula da lafiya ta jihar Kebbi wato KECEMA domin samun sauƙin harkokin kiwon lafiya. Malaman addinin Musulunci sun yi bayani kan haɗin kai, ƙarfafa 'yan uwantaka da riƙe Alƙur'ani a matsayin jagora ga adalci da tausayi, da kuma rawar da mata za su taka wajen gina al'ummomi masu zaman lafiya. Babu wani fifiko tsakanin wanda ba balarabe ba da wanda an balarabe. Annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai wanda ya fi wani jin tsoron Allah. Adalci ya yi karanci cikin al'umma kwarai da gaske, wanda kuma idan muka koma muka dibi ma'anar Qur'ani, abinda ya ce shi Qur'ani littafi ne na shari'a, Qur'ani littafi ne wanda ke ɗora ɗan adam bisa ga halayya ta gari. Haka ma a wajen taron an raba shinkafa da kuɗi ga mata 500 da kuma tufafi ga marayu. Hassana Abubakar Koko, labarin NTA.